Wannan shine Ners wanda yake aiki a kamfanin Twin Town, ga matarsa nan ya kawo asibiti za ta haihu. Wannan shine ABF wanda yake aiki a kamfanin Three Crown, ga matarsa nan ya kawo asibiti shi ma za ta haihu. Wannan shine BB.CHAP wanda yake aiki a kamfanin 7up, ga matarsa nan ya kawo asibiti za ta haihu. To jama'a, kun san Hausawa suna cewa abin rabo ne, mutum ya tsinci ƙwan jaki ya fasa ya ga mota felleliya a ciki. Yanzu kowace an shigar da ita cikin ɗaki, to sai mu jira mu ga abin da zai gudana. Ina Malam Ners na kamfanin Twin Town. Gani malama asibiti. Albishirinka, matarka ta samu 'yan biyu. Yes, alhamdulillah. Kwarai kwa za mu tashi a garin nan. Masu ɗa guda ɗaya masu kai, bare mu masu 'yan biyu. Dole mu tashi hankalin garin nan da sauki. Kan ci kacin kaci kanganga. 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 Where is Alhaji ABF? Kai ne na kamfanin Three Crown? Ni ne. Ka samu 'yan uku cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, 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 Allah kai ne abun godiya. Sai 'yan uku. Kai alhamdulillah, alhamdulillah. Hassan da Husaini da Gamba kenan. Alhamdulillah. A'a, me yake faruwa ne kake kuka? Kai dai kamata ka taya mu murna? Kai gashi kana aiki a kamfanin Twin Town, matarka ta samu 'yan biyu? Kaga kenan daga aikinka ne tun da ya fara daga Twin. Kai kana aiki a Three Crown, matarka ta haifi 'yan uku. Kaga kenan daga aikinka ne. Ni da nake aiki a kamfanin 7up, yanzu matata 'yan bakwai za ta haifa? A'a, ban ga Alhaji BB.CHAP ba. No.